albishirinku. Adama dai a gidan kame tukwana. Kame? Man tsala ibn saluki. Ya da wuro, wannan murya Hasiya ce. Kame! Kai Adama, ni fa abin da kika mun a duniya da za ki mutu yanzu ana shirin kai ki jana'iza wallahi zan ce tsummo karan ki a tattara a siyar a wanke su a siyar ayi gwanjon su in sai keken hawa ya kuma ke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku shiga gidan nan da abin da kuka gani na ku fito da shi. Yar nan yar cikinka ita ma sai ka bi ta kai mata gulma da munafurcin da ka saba. Karatun ƴa mace ne da muhimmanci. Domin zai taimake ta, ya taimaki al'ummarta, ya taimaki 'ya'yanta. Kowa yana nan tafi 26 ga watan Yuni da misalin karfe 8 na dare.